ɗauke ta ba. Kullum akwai gurin da muke zama, junan mu mi ta yi wato goma. In mun yi makaranta mun gama aure ba za mu ƙi sa ba. Anan ta dauke zobe ta sakan, ta ce alƙawari na riƙe kan zan dawama wa ruhina a dukan ƙauna ba zan manta ta ba. Gobe da safe za su yi tafiya, gashi gari ana yin walƙiya, sai ta wuce tana yin dariya, yanayin da ni ban gamsu ba. Na ce da ita dai ta yi haƙuri, ga yan kuɗi kaɗan ta yi guziri, ni da ta zan da kayan marmari suna fi so gun tsaraba. Cikin mafarki Salma ta zo mini, ta ce da ni ta zo ta sanar da ni, in ta wuce a yadda take gani bai zama dole mu haɗu ba. Ai tafiya ba mutuwa bace, yadda na ba ta amsa ta bace. Sannan na tashi na yi addu'a na ce Allah ya saba gaske ba. Ta su ba suka zuba sammako, ni kuma zuciya ta na da ko. Ga makara ta sani rashin rako har sun wuce